rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na dau laifi na tuba ki yafe min labari na. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min labari na. Binkin ka tafi so za ya sire min labari na. Ban samu ba kamar kyatarin 'yan mata